Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar Rasha ta lalata jirage marasa matukan Ukraine da dama waɗanda suka kokarin kai mata hari a yammacin ƙasar ta. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce fiye da yara miliyan 43 ne suka rasa muhallansu a tsakanin shekarun 2016 da 2021. A Najeriya, bangaren shugaban kasar ya mayar da martani ga Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP akan zargin cewa shugaba Tinubu ya gabatar da takardar shaidar karatu ta bogi don tsayawa takara. Borin kunya ne na wanda ya sha kayi kuma har yanzu wannan abin yake bata masa rai kuma ba shi da dangana. Ya kamata Atiku Abubakar ya gane cewa an wuce lokacin siyasa, yanzu a fuskanci babin gina ƙasa. Har ila yau a Najeriya masana sun bayyana cewar samar da darasi mai zaman kansa a game da karatu zai taimaka wa yara su koyi karatu da rubutu tun a matakin farko. Yanzu za a rika koyar da karatu darasi ne mai zaman kansa a primary school, daga primary 1 zuwa primary 3 a nan ne ya kamata a ce an yi training yaro ya iya haɗa baƙaƙe zai iya karatu. To za mu je jamhuriyar Nijar inda ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Rasha ta ce ta lalata jirage marasa matukan Ukraine da dama waɗanda suka kokarin kai mata hari a yammacin ƙasar ta. Sanarwar Rashan ta zo ne kwana guda bayan ta kai harin makamai masu linzami akan wani ƙauyen Ukraine da ya sanadin rasa rayuka mutum fiye da 50. Kasashen duniya dai na ta Allah wadai da wannan hari da Rashan ta kai. Yawancin waɗanda suka mutun sakamakon harin a ƙauyen na halartar jana'iza ne. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana harin a matsayin mai tayar da hankali. Shi ma Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya ce wannan ya nuna irin rashin imanin Rasha. Horoza dai na cikin yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine. Amurka ta sanar da cewa za ta ci gaba da cimma yarjejeniya da gwamnatin ƙasar. Wani babban jami'i ya ce jirgin farko zai tashi nan da kwanaki masu zuwa dauke da 'yan Venezuela waɗanda suka shiga Amurkan ba bisa ka'ida ba. Gwamnatin Venezuela ta ki amincewa ta karɓi jiragen daga Amurka tun bayan da kasashen biyu suka samu matsala a 2019. A lokacin gwamnatin Trump ne ya ce baya ɗaukar shugaba Nicolas Maduro a matsayin halastaccen shugaban ƙasar. To amma dangantakar kasashen ta fara farfadowa a cikin shekaru biyu da suka wuce. Wani rahoton asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce fiye da yara miliyan 43 ne suka rasa muhallansu a tsakanin shekarun 2016 da kuma 2021 saboda abubuwan da suka shafi tsananin sauyin yanayin da aka fuskanta. Irin wannan sauyin yanayi ya haɗar da iska da ruwa da ambaliyar ruwa da fari da kuma gobarar daji. Yawancin rabin waɗanda abin ya shafa a Philippines da India da kuma China suke. To amma kuma rahoton ya gano cewa yaran da suke zaune a kasashen kusurwar gabashin Afirka da ƙananan tsibirai su ne suka fi rauni. Rahoton ya kuma gargaɗin cewa yayin da a duniya ke ci gaba da ɗumama, akwai yiwuwar wasu yaran miliyan 100 ma za su iya rasa muhallansu zuwa nan da shekaru 30 masu zuwa. Laura Haley na daga cikin waɗanda suka rubuta rahoton ta bayyana cewa children might become separated from their parents, ta ce yara za su iya kasancewa sun rabu da iyayensu ko ma masu kula da su. Za su iya fuskantar cin zarafi na zahiri ko kuma abin da zai shafi tunaninsu, kamar misalin idan suna ganin yadda muhallansu ke lalacewa ko kuma garinsu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yayin da ya fara ziyara ta kwana 4 a yankin Latin Amurka, magajin garin New York Eric Adams ya shaida wa 'yan kasar Mexico a jihar Puebla cewa birninsu a cike yake kuma ba zai iya karɓar masu neman mafaka ba. Mr. Adams na magana ne da manema labarai a wani bangare na sanyaya gwiwar 'yanci ranar da ke shiga cikin birnin na New York. Ziyarar ta zo ne a yayin da shugaban Mexico ya bayyana matakin Amurka na gina sabuwar ganuwa iyakar ƙasar da ke kudanci a matsayin koma baya. Shi ma da yake jawabi ga manema labarai a birnin Mexico, ministan harkokin cikin gidan Amurka Alejandro Mayorkas ya bayyana cewa There is no new administration policy with respect. Ya ce babu wata sabuwar manufar gwamnati dangane da ganuwar. Zan ƙara maimaitawa, babu wata sabuwar manufar gwamnati a game da ganuwar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya shigar da ƙara akan ayi watsi da tuhumar da ake masa game da katsalandan ɗin zaɓe saboda rigar kariyar shugaban ƙasa da yake da ita a lokacin. Mr. Trump ya ce shakkun da ya nuna akan sakamakon zaben 2020
yana daga cikin nauyin da ya rataya a kansa a matsayinsa na shugaban ƙasa wajen tabbatar da cewa an yi shi bisa gaskiya da adalci. A watan Maris ɗin shekara mai zuwa ne za a fara sauraron shari'ar, kuma shari'a ce da ta shafi mamayar da magoya bayansa suka kai majalisar ƙasar. Wataƙila lauyoyinsa su nemi a jinkirta shari'ar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla yanzu kuma sai rahotannin da muke dauke da su a cikin shirin, kuma kamar da watakil wasu suka ji a farkon shirin, kasashe da hukumomin duniya na ci gaba da Allah wadai da harin makami mai linzami mafi muni da Rasha ta kai wa Ukraine. Jami'an Ukraine sun ce harin da aka kai akan ƙauyen Hausa ya kashe sama da mutum 50 waɗanda da dama daga cikinsu suna halarta wata jana'iza ne. Ƙarin rahoton Muhammad Annur Muhammad. Harin na Hausa, ƙauyen da ke kudu maso gabashin Kharkiv a ƙasar ta Ukraine, wanda ya halaka akalla mutum 50 da aka kai yayin da ake taron jana'izar wani soja, ya kasance ne a yunkurin da Rasha ke yi na sake kwato yankin da ya kubuce mata a bara. A cewar ministan cikin gida na Ukraine din, Ihor Klimenko, kusan babu wani gida da ba nasa a wajen da aka kai harin. Ma'aikatar tsaro ta Ukraine, wadda ta ɗora alhakin harin akan Rasha, ta ce babu wani abu na soji a wajen da zai sa a kai harin. Fadar gwamnatin Amurka White House ta bayyana harin a matsayin mai tayar da hankali da ban tsoro. Shi kuwa Prime Minister Rishi Sunak na Birtaniya cewa harin ya nuna irin tsabar dabbanci da rashin imani na Rasha. Da take magana da BBC, wata 'yar jarida mai fashin baki akan harkokin tsaro ta ƙasar ta Ukraine, Maria Adviva, ta ce bisa ga dukkan alamu wani ne ya shaida wa sojojin Rasha game da taron da kuma lokacin da ake yin sa. Ta ce za mu iya cewa wani ne ya bayar da bayani akan waje da kuma lokacin taron waɗannan mutane. An dai kai harin ne yayin da ake ƙara nuna adawa ga masu neman dakatar da baiwa Ukraine tallafi a Majalisar Wakilai ta Amurka. A gaida Muhammad Anur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da ya yi watsi da bayanan da abokin takararsa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a zaben da ya gabata, Atiku Abubakar, ya yi cewa ya tattara isasshiyar shaidar da za ta tabbatar wa kotu cewa shugaban kasar ya gabatar da takardar shaidar karatun digirinsa ta bogi ga hukumar zaɓe. Shugaban Najeriya ya ce bakin alkalami ya riga ya bushe dangane da gabatar da wata hujja idan ma akwai ta a shari'ar zaben shugaban kasar. Ga dai karin bayanin da Abdulaziz mai magana da yawun shugaban yayi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Farko dai zan ce abin da shi tsohon mataimakin shugaban kasa ya faɗa kuma a ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaben shugaban kasa da ya gabata, mu a wurin mu abu ne na mu tausaya masa, kuma abu ne na a yi mashi jaje, saboda ya nuna cewa kwata-kwata yana cikin rudani, bai ma san abubuwan da suke faruwa ba. Ita jami'an nan da ake magana ta jihar Chicago da take ƙasar Amurka, a dukkanin takardu da dukkanin bayanai da suka fitar ko suka ba wa kotu, ba inda suka ce akwai takardar bogi ko kuma shi shugaban kasa bai yi wannan karatu a wajensu ba, ko kuma akwai wata alamar tambaya akan wani al'amari. Don haka shi mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar kawai ya yi maganganu waɗanda yawancinsu na soki burutsu ne da ƙoƙarin kawai janyo ko kuma sa mutane su tausaya mashi, ko kuma ƙoƙarin yi wa mutane bayanan da za su dugunzuma su ko su kawo wani rashin fahimta. Amma a zahirin gaskiya babu wata magana ta a zo a gani ko kuma wani zargi na a zo a gani. Kawai dai borin kunya ne na wanda ya sha kayi, kuma har yanzu wannan abin yake bata masa rai, kuma ba shi da dangana da kuma yadda da kaddarar da zai yadda da abin da ya faru ya riga ya faru, ya wuce ya jira ya gaba. Amma kuma shi dan takarar jam'iyyar PDP ya ce yana da isassar shaidar da za ta tabbatar wa kotu cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da takardar shaida ta bogi ta karatun digiri. To ai shi yasa nake ce maka ai yana cikin ɗimuwa, kuma abun a tausaya masa ne, domin koda wanda bai karatun lauya ba ya san cewa kotunan da suke na ɗaukaka ƙara ba kotuna ne na yin shari'a ba, kotuna ne na duba shari'a hukuncin da kotun ƙasa ta yi domin a ga idan akwai kuskure a gyara ko kuma a canza wannan hukunci ko kuma a tabbatar da shi. Don haka in ma misali yana tunanin ya samu wata hujja, in ma da gaske ne ya samu wata hujja da yake tunanin zai iya gabatarwa, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, saboda lokacin saka wata hujja ko gabatarwa da kotu ta takarda ya wuce in ana maganar wannan shari'a ta zaben shugaban kasa.
Kenan ba ku da wata fargaba? Babu wata fargaban mai zami saboda kamar yadda na faɗa ita makarantar nan da manyan jami'anta da suka je kotu sun san hukuncin ƙarya a gaban shari'a amma sun fito sun yi bayani na gaskiya wanda yake tabbatar da cewa dukkanin wannan zarge-zarge da ake yi magana ce kawai ta soke burutsu da bata da tushe bare makama. Ko kwanan nan wasu jigajigan gwamnatin ku suna cewa ɓata lokaci Atiku Abubakar kawai yake yi. Wannan ba wata alama ce ta fargaba ba kuwa? To ai shine wanda aka ce wanka yana ɓata lokacinsa ina kuma za ka yi fargabar abin da yake yi saboda ai mun san cewa duk abin da yake yi ba shi da tasiri ba shi da wani gurbi na shari'a kuma ba shi da wani abin da zai tayar mana da hankali domin ba abu bane da zai kawo matsala ko kuma ya kawo tangarɗa ko kuma ya jawo a ce wai ko an soke wannan zaɓe ko kuma an samu shugaban Tinubu da wani laifi saboda dama babu laifin. To Atiku Abubakar dai ya kira ga 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun NNPP da Labour wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi akan su haɗa hannu da shi dangane da wannan fafutuka. Ya kuke kallon hakan? Wannan ma duka wani abu ne waɗanda magana ce wadda take yasasshiya domin yanzu ya kamata Atiku Abubakar ya gane cewa an wuce lokacin siyasa kuma ya kamata a rufe babin siyasa yanzu a fuskanci babin gina ƙasa kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha faɗa. Abdulaziz mai magana da yawan shugaban Najeriya kenan to har yanzu dai muna Najeriya inda ake nuna damuwa tsakanin 'yan kasar musamman mazauna birnin Lagos akan cewa tekun jihar ya zama wani wuri da wasu daga cikin mutanen da suka shiga kangin rayuwa kan fada domin kashe kansu bayan yanke kauna game da makomarsu a duniya. Gwamnatin jihar ta sanya wasu na'urori inda jami'an sintiri ke kaiwa da komowa domin daƙile ko rage wasu matsalolin da ke faruwa kan gadojin da ke gabar teku. Wanda a wasu lokuta akan samu wasu mutane na fadawa cikin tekun su kashe kansu da gangan. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Liman ya aiko mana da wannan rahoton. 'Yan Najeriya sun yi asarar adadin mutanen da suka yanki kauna da duniya domin kawo ƙarshen rayuwarsu a wutsiyar tekun Lagos. Wasu kuma saboda agajin gaggawa da aka kai musu a kan lokaci an samu nasarar ceto su. Ba abin mamaki ba ne akwai mutane waɗanda watakila sun tsunduma cikin tafki a lokaci da babu wanda zai gansu ko kuma kai musu ceto. Wannan wani lokaci ne da wani so faɗowa daga kan gada domin kashe kansa da gangan bayan da ya nuna cewa rayuwarsa ta ƙi daɗi. Wasu mazauna birnin Lagos sun bayyana cewa akwai dalilai masu yawa da suka hada da tsadar rayuwa da rashin sanin makomar rayuwarsu ko aikata wani abin kunya na daga cikin dalilansu. I think mostly what causes people to want to commit suicide. To ina ganin mafi yawan abin da ke sa mutane ke son kashe kansu na faruwa ne saboda sun yanke kauna ga samun nasara a rayuwa. Na yi imanin cewa kunci da damuwa na faruwa daga lokacin da rashin kuɗi don kare kansu ya samu gurbi da rashin aikin yi. Lokacin da waɗannan suka samu gurbi cikin rayuwar mutum suna jefa shi cikin kuncin rayuwa. A nawa gani duk wani nau'in kisan kai da wani zai aikata yana faruwa ne saboda yanke kauna daga samun rayuwa mai kyau ce. Wasu daga cikinsu akwai bashi a kansu da ba za su iya biya ba. A wani lokaci ina cikin babban asibitin ƙasa na Lut. An kawo wani matashi asibitin. Hakika ya kashe kansa ne. Daga baya kuma sun karanta wata takardar wasiya da ya bari cewa ana bin sa bashin naira miliyan 3. Wannan wani kamfe ne da wata kungiya kan rigakafin aukuwar kashe kai ta yi domin faɗakar da mutane makomar da irin raguwar dabarar kashe kai a teku za ta iya jefa mutum da iyalansa da sauran 'yan uwansa ciki. Tare da cewa shiga kunci ba shine karshen yanke kauna da rahmar ubangiji ba. Sakamakon yawaitar samun masu fadawa cikin teku kuma da gangan ya sa wasu daga cikin al'ummar jihar suka buƙaci gwamnatin jihar ƙara ɗaukar wasu ƙwararren matakan kariya na ceton rayuka a gabar tekun birnin. I believe there are CCTV cameras around Lagos, but I don't think it doesn't stop anybody from taking their lives, jumping into the sea. Na yi imani akwai kyamarar CCTV a kusan ko'ina a Lagos, amma ba na tsammanin wannan zai hana wani ya ɗauki ransa ya fada cikin teku. Idan abubuwan more rayuwa ga 'yan ƙasa suka wadata, kamar samun ayyukan yi, tallafin kuɗi ga iyali, duk waɗannan za su rage raɗaɗin talauci ko damuwa. The one happening on the
bridge, people jumping into the land. They should have a patrol team. Haka ne abin da ke faruwa a kan gada. Akwai bukatar gwamnati ce tanadin tawagar sintiri a kan babbar hanyar inda tafkunan suke a lokaci-lokaci. A yanzu abubuwa sun yi wuya. Yana da kyau muna bibiyar rayuwar juna. Muna rage wa juna nauyin da ke kansu. Ƙwararru sun yi tufaƙi cewa kunci da mutane kan fada kan dalilai da suka bambanta ko mai girma ko kankantar su ne. Musabbabin aikata fadawa cikin mummunan yanayi kamar yadda Muhammad Ringa ya bayyana. Abin da yake janyo wannan ba komai bane illa matsala ce da mutum ya tsinci kansa a ciki kuma ya kasa haƙuri kuma babu imani. Shi dan adam a kullum rayuwarsa akwai canji, akwai nasara, akwai rashinta. Ire-iren wannan abubuwa ba komai bane yake janyowa illa matsaloli irin na yau ko kuma na family ko kuma na tsakanin miji da mata ko kuma na yara ko kuma na kasuwanci ko kuma wurin aiki. Akwai jami'an tsaro na haɗin gwiwa da ke sa ido kamar hukumar kula da zirga-zirgar motoci kan hanya. Wannan kuwa ya haɗa da samun bayanai na sirri da jami'an tsaro na 'yan sanda kan yi da na'urori a lokuta daban-daban a waɗannan da ma wasu wurare a faɗin jihar. Omar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To a shirin na hantsi za ku je da kungiyoyin farar hula a shirin arewacin Najeriya suka koka da yawan sace-sacen ɗalibai da 'yan bindiga ke yi a baya-bayan nan musamman ma ɗalibai mata. Sai ku kasance da mu yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Inda wata sanarwar manema labarai ta hukumar DJPC ce ta bayyana cewa ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutane da dama yayin da wasu kuma suka jikkata. Yankunan da lamarin ya shafa sun hada da Maradi da Talabiri da kuma Tawa. Tuni da gwamnati ta ɗauki matakai na taimakawa mutanen da lamarin ya shafa. Daga Maradi Cimaila Isufu ta aiko mana da wannan rahoton. A cewar sanarwar ta DGPC, ambaliyar ruwa a Nijar ta yi sandiyar mutuwar mutane 51, daga ciki 23 sun rasu ne ta dalilin rugujewar gidajensu, yayin da wasu 28 suka mutu ta dalilin nutsewa cikin ruwa. Ta hakan ne kuma wasu mutanen 80 suka jakata. Matsalar ta ambaliya ta shafi mutane akalla 163,690 da suka rasa muhallansu. Yankunan da lamarin ya fi shafa a wannan lokaci dai akwai jihar Maradi mai mutane 64,303, Talabiri 31,806 da Tawa mai 24,881. Haka kuma hukumar ta DJPC ta ba da rahoton lalacewar abubuwa da dama da suka hada da rugujewar bangaye, azuzuwa, dakunan shan magani, shaguna da sauransu. An kara da cewa an yi asarar basashe 3,311. A jamhuriyar da ta Nijar shekaru da dama kenan da kasar ke fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwan sama da ke haddasa matsaloli da dama ko baya ga asarar rayukan da ake samu. Hukumomin kasar a nasu bangare a kowane lokaci suna gudanar da ayyukan jinƙai tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa irin su ƙungiyoyin agaji na cikin gida da ma na tare domin taimakawa mutanen. Watannin Ogista da Satumba in ji wannan rahoto su ne watanni biyu da aka fi samun hatsari, waɗanda cikinsu ne aka samu hasarar rayukan ta dalilin ambaliyar sakamakon ruwan saman da ake samu kamar da bakin ƙwarya, waɗanda suka lalata amfanin gona da lalata gidaje da rayuwa. A gaida Cimaila Isufu, to yanzu karfe 7 ne saura minti 13 a Maradin da ke jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Najeriya. Aisha Sharifa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni. To madalla. A jihar Kano ƙwararru da masana da suka halarci wani babban taro da cibiyar karatu da bincike ta jami'ar Bayero ta shirya sun bayyana cewa samar da darasi mai zaman kansa game da karatu zai taimaka wa yara su koyi karatu da rubutu da sauri a matakin farko. Taron karo na 4, masana da malamai sun yi musayar bayanai kan muhimmancin koya wa yara karatu tun daga tushe ta yadda za su tashi da son karatu da rubutu. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana. Taron na bana ya mayar da hankali ne kan dabarun da malaman makaranta za su yi amfani da su wajen inganta hanyoyin koya wa yara karatu da rubutu a cikin harshen uwa da Turanci tun suna ƙanana. Ƙwararrun da cibiyar binciken ta Jami'ar Bayero ta gayyata sun koyar da malaman sabbin dabarun koyarwa na zamani. Farfesa Talatu Musa Garba ita ce shugabar cibiyar. To shi dai karatu dama a can matakin ƙasa-ƙasa ake fara shi. Ana kai yaro makaranta ana so a ji ya fara karatu ko da ABCD ne. Kuma
a nan daga primary 1 zuwa primary 3 a nan ne ya kamata a ce an yi training yaro ya iya haɗa baƙaƙe zai iya karatu ko ma wani iri ne karatun. To shine sai muka yi tunanin me zai hana mu nemo hanyoyin da za mu ƙarfafa wannan. Mu zauna da masana, akwai National Reading Framework wanda shine policy document. Mun gayyato su ma su zo ciki saboda yanzu za a rika koyar da karatu as a subject a primary school. Zai zama darasi ne mai zaman kansa. Darasi ne mai zaman kansa. Dr. Arhamatu Dogara Abdullahi na daga cikin waɗanda suka gabatar da makala a taron. Akwai misali koyar da malamai yadda za su koyar da yara ta amfani da manhaja ta abinan ta zamani wanda ake amfani da shi na koyar da yaran. Misali akwai littattafai wanda ake amfani da shi ta kwamfuta ana koya ma yara sabbin dabaru wanda za su iya koyan yadda za su rinka yin karatu. Ita kuwa Dr. Zainab Muhammad Kazaure ta gabatar da makala ne kan yadda iyaye za su taimaka wa yara koyan karatu da rubutu tun daga gida kafin su je makaranta. In ka duba al'adar mu da ana story labari irin kakanni, to kamar haka amma wannan littafi a dauka a karanta da yara su tambaya a bada amsa, to duk irin wannan. Imrana Muhammad Nasir wani malamin firamare ne da ya halarci taron, ya ce ya ƙaru sosai ta fuskoki da dama. A waɗansu gaɓoɓi ne guda 5 aka haɗa su da guda 2. Akwai phonemic awareness, akwai phonics, akwai fluency, akwai vocabulary. Wato waɗannan za su koyar da kai yadda za ka koya wa yaro ya ma fahimci saututtuka na baƙaƙe da manyan baƙaƙe da ƙanana, da yadda za a haɗa ƙaramin baƙi da babba a tashi kalma. Saɓanin yadda da sai yaro ya kai aji 5, aji 6 bai iya ba. Yanzu mun koyi dabarun da in Allah ya yarda cikin shekara 1 yaro zai iya fahimtar baƙaƙe, cikin shekara na 2 zai iya haɗa baƙaƙe masu sauƙi, cikin shekara na 3 da 4 yaro zai iya rubutawa da karanta jimloli. Kafin ya gama primary wato zai san abubuwa da yawa. Farfesa Talatu Musa Garba, shugabar cibiyar karatu da bincike da ci gaban ƙasa ta Jami'ar Bayero Kano, waɗanda suka shirya taron, ta ce za su tattara bayanai da shawarwarin da aka amince da su, kana su miƙa hukumomin da ke lura da ilimi a matakin farko a matakai daban-daban don a ɗauki matakin da ya dace. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya yawan hare-haren da ake kai wa ɗaliban jami'a na neman zaman sabon salo. A baya-bayan nan ne aka sace mata 5 daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutsen ma a jihar Katsina. Da kuma ɗalibai mata fiye da 20 da aka yi awon gaba da su a jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara. Maharan dai sun afkawa waɗannan ɗaliban ne a ɗakunan kwanansu da ke wajen jami'a. Hare-haren dai sun tayar da hankalin 'yan Najeriya. Akwai firgici gaskiya domin abin mai tada hankali ne, abin mai kada zuciya ne, domin ba a san me zai faru da anjima ba ko gobe ko makamancin haka. Wani abin mun fara ganin sa daga lokacin su Boko Haram har kuma yanzu ya zo ya fantsama ya tafi inda ake da tashin hankali da ma wuraren da ba a da tashin hankalin waɗansu ba a faɗa. Shin ko menene ya janyo wannan matsala? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin shawo kan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku a yau Juma'a da misalin karfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayoyinku ta adireshin mu na BBC Hausa Facebook. A gobe Asabar ne mai matabar sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli ke cika shekaru 3 akan karagar mulki. A shekarar 2020 ne dai Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli ya samu sarautar ta Zazzau bayan rasuwar tsohon sarki Alhaji Shehu Idris. To shin ko yaya sarkin ya samu masarautar ta Zazzau? Tambayar kenan da Yusuf Tijjani ya yi wa mai martaba sarkin. Na mu ce alhamdulillah ala kulli halin, saboda shekara kwana ake cewa gashi kaman jiya, amma Allah ya raya mu cikin goshin lafiya da kuma nasara a cikin shekaru. Yanzu yau an kawo shekara 3 wanda ba mu da abin da za mu ce ma Allah, sai dai mun gode kawai. Idan mai martaba ya kalli wannan shekaru da ya akan mulki, kuma aka duba aka wai yadda mai martaba ke kallon sarauta kafin ya hau wannan mulki da kuma yadda ya same ta, a iya cewa yadda ake tunani haka aka samu wannan sarauta? Kaman
kafin Allah ya kawo ni ga wannan halifa na kakanninmu na yi shekara 20 na magajin gari, shekara 19 na 20 ne kuma abin. Sannan kuma na yi kusan shekara 20 kafin a naɗa ni magajin gari ina wakiltar mahaifina a duk abin da ya taso nan, saboda shi nauyin shekaru da kuma rashin lafiya lokacin nan daga bisani, to dini nake wakiltar shi. So technically in aka duba na shekara kusan 39 a cikin system din nan kafin Allah kawo ni ga wannan abin nan. To saboda haka irin wannan lokaci daban, amma ka zama akan stiyari ga matsayin kai ne direba misali na cikin abin nan daban yake da kanadin sarki, saboda kanadin sarki ya kai kanka ne, ko in ma kana da district ko in kana council, amma yanzu kai ne a gaba, to daban yake, wani makaranta ne na daban. Ga duk wanda ya saba zuwa masarautar Zazzau a baya da kuma yadda masarautar ta koma a yanzu, zai ga an aiwatar da wasu ayyuka daban-daban waɗanda ba a saba gani ba. Misali akwai an samar da asibiti, masaukin baki, wajen adana tarihi tun bayan da mai martaba ya hau wannan gadon sarauta. Wani tunani ne yasa aka ga cewa ya dace a zamanantar da al'amuran da suka shafi wannan masarauta? Eto kamar yadda aka sani mun ga empires, mun karanta su a da, empires da kingdoms da sauransu da suka duniya gaba daya. Menene ya sa suka bace? Saboda rashin tafiya da zamanin da ake ciki. Allah shi ne zamani, shi ke da zamani. Sarakunan da suka gabace ni anan kowa ya irin nashi kokarin, wanda yake an gode musu. Inda ba su yi nasu kokarin ba da na zo ban samu gidan ma yanda yake ba, saboda daɗewan gidan. To saboda haka na ga wuraren da za su dace a yi gyara a wuraren, shi yasa ni ma ban jira gwamnati ba. Mai martaba sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli kenan. To sai ku biyo mu a gobe a shirinmu na gani muna hanya domin jin cikakkiyar wannan tattaunawa. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran wasanni amma a takaice.